duk suka kuma a rajoyin ne zai kuna so kuni ma mun ta ji masali kuno cikin ma fatura ko ya lafiya ga kan ga salu kanwa luka ta tsira ko sai mu sai ka tsale u cikin ma ka ma mun ta ji masali we ni ko ya u chama me ali proto pata ka ko para sinkan na ko ni ko ko man ga ni la ka ni kan wer ni para che ali bin te ni ka ni ni chi me ai wa ti do ke ka so ali te ni kala ma ko ka ma ni ko ko pe de la na ka ni ma ni me ali ni ni kali ke kuna suro awu buka kuma mi kuna fora ta yemi kuna suro fora ni kutol fora ko wala fa fora ta ni ko de ma ina fale ma mun ni ni ka ale dalen bula ko ku yemi yame ayi ci ci mana ko mo fula ni kuna na na fe ma mun ni na fa dalen buka kuma ale u ni ni fa lu ko ko wala yemi ne hali kuma ku yi min me na fara ganin da yiko ku fai ale ko te wa ne ta ale ko wa ya tana tara ju fe ga ale mana kuma min ho kuma in be shi a sheron alif mana ta ko aya menga ko to ko ni maumunu de jima sare ko no ufa tura ko na tura islamu kan ga sali ku suka aku kaya menga ko ni fora ni arajo ma shinai ne ko kuma yi shinnan islamu da maudu ya tsaya maudu ya wa amma ya bilike kuma ko ho ho an munu lene an an ta ji masali ne an dole kana fatura an ba salaha shukan hali an da min ga an ba shuka ma yar tai min su ko yi wannan kai ka shulau amma ne an ma an dole kana ne fatura to fasano ma yar ka fa an yi wannan fasali an gan ai ata an ga shuta ne ko na auka saliyo ai kace alai ni da ko ne au mu na salan ga an ga shuka ba ne ko ko tari kala min bala na so jama'a ba anya mai na ko islamin jama'a da don ko ba anya ma pastro jama'u te fi ka shehu la gushi e kiran kiran ya na yare ka almami ka la gushi na so jama'i almami ti ka shehu la gushi e be ka tsali ku don wa ba su ti ka la yi sallagro islamin ngana so jama'i ya munkiri ya fi ka shehu la gushi ai ate kenya ikat sali uduno to na asu jama'in ki mun gure nga ufa almami ya mun gure ikat sali na asu jama'in da mun gure ga ufa almami ta kai shi ka shehu la gushi ibi sai ka salu no
ناصر جماعي جماعي ممكن يكسروا قال ما ميت يكسروا لبسي يبي يكسروا له عند ناصر لا ناصر المامية ممكن أي إكل عند يبي يكسروا ممكن يكسروا Niko kumungkiri. Kafuku mami mawudita ay uto uti ikap mungkiri may nindi labushi kita kabul. Mao mami eh amit kasi ko labushi. Ibe tapo mina amu labushi. Ino Islam eh ino yipal mao yao kaya pal mao Islam eh Islam yala mo. Gana ko ni pagkay kasi ako di labushi kita tapo labushi ay ay. Yeah, I'm going to go ahead and get the word out of it.